yan wa ina so in yi muku gaisuwa cikin mutunci da kuma kauna. Gaskiya a matsayina ne dan Arewa, kuma Kristan Arewa, ba ni da wani da zan gudu in kasananta batse, in kasananta fada ga hannun miyagu, in rikici tarin tabiya kasanan ba ni da wani zan tafi, iyaka kasana kenan, mayafana kenan. Tsakanin da Allah, ina son tambayi ƴan uwan in Arewa, da mu ba mu so mu yadda da gaskiya da abin da ke damu, abin da ke cin mu Arewa. In ana so cikin Arewa a kawo mishi magana addini ko maganan bangaranci ko kabilanci zai kawo. Amma gashi ana karkashe talakawa Arewa, manyan mu malamai addini maimakon su kwantar da wuta suna ruruta. Ko na addinin Krista ko na addinin Musulunci, ba duka ba. Akwai bara gurbi a cikin mu. Ina sarakunan mu, ina shugabannin mu masu fada ji a Arewa, ina masu imani ko a cikin addinin Musulunci ko addinin Krista, ina masu tsoron Allah, ina masu tausayin talakawa. Inda gaskiya ne manyan mu shugabannin mu malaman mu suna kaunar Arewa, me suka yi ana karkashe talakawa, ana kawar da su a garuruwan su da kristocin da musulmai ne, sai dai muna kame kame, muna rayuwa da gurzuma, muna son harbi karsana. Wallahi akwai ranar hisabi, kai dan Arewa ne, kai musulmi ne, kai krista ne, inda gaskiya muna wannan addinin, kuma muna kirare addinin Adamu ne, addinin da Ibrahim ya bi, kuma addinin mu sokake ne, mu yan Arewa ne, muna kishin Arewa, muna kaunar junan mu. To wallahi in ba mun tashi mun yi addu'a mun roki Allah gafara abin da muke a junan mu da kashe-kashe da ake mana Arewa, wallahi sai an kawo mu duka, ai an gama da talakawa, za a bi manyan, kuma wurin kenan ido za ta raina fata. Mu ji tsoron Allah, mu tashi mu yi addu'a, mu yi wa junan mu fada akan abin da muke a junan mu. Shi yasa yau ana mana dariya Arewa, shi yasa ana wulakanta da mu, shi yasa ana zagin mu. Sai mu rabu da sunan addini, wai ce muna addini ko kristanci ko addinin musulunci, wallahi ƙarya muke yi. Sai mu yi addini da gaskiya, in ba haka ba wallahi bala'i ba zai bar mu Arewa ba, kuma ba za a bar kashe mu Arewa ba. Na gaya muku, ko kun so ko ba ku so ba, kun san abin da ke damun Arewa, amma kun shuru gum, shugabannin sun shuru gum, kuma talakawa sun shuru gum, ma ku dukufa ga addu'a. Wallahi kowa ya koma ga Allah, cin amana da zalunci na muke a junan Arewa mu bari mu koma ga Allah, shine kaɗai mafitan mu. In ba haka ba wallahi ba mu da mafita, sai dai kudin Allah muka koma.